Ima shine shin idan zaka wa mutum addu'a ana biyan kuɗi ko ba a biyan kuɗi? Yana abin da wasu suka maida sana'a. Mutum ya zo ya ce to za mu roƙon Allah, ce to za a roƙon Allah me matsala ka faɗa mishi matsalar kaf, sai ce to ka gani matsalar babba ce. Miliyan 5 zaka bayar amma roƙon Allah. Shi addu'ar da Allah zai roƙa bai da tabbacin Allah zai karba? Me hasi an yi jinga akai? Kun gane maganar malamai? Wasu malamai suna cewa duk wanda yaga ana jinga da shi wai dan zai roƙa maka Allah yana ciniki da kai sai ka bashi kuɗi zai yi, har da adadin kuɗin da zai yanke maka na jingar addu'a dan damfara ne. Shi addu'ar da zai maka wa zai roƙa? Yanzu da kuke jinga da shi zaka bashi kuɗi, yana da yaƙinin Allah zai karba ne? Bai da ko? Idan yayi addu'ar ka bashi kuɗin yayi addu'an sai Allah bai karba ba, zai da maka da kuɗin ka? Ya zama kula amwalan nasu bil batil. Shin dukiyar mutane ta fuskar barna. Idan mutum zai maka addu'a ana so ya maka dan Allah. Ba laifi bane malamai suka ce ba laifi bane idan ubangiji wane ya ce aka addu'a Allah ya biya maka bukata, wannan ba laifi bane. Babu ciniki, babu tsammani, ihsani ka zo ka masa hal jazaul ihsan ila al ihsan. Wannan wani abu ne daban. Yanzu ba jingar addu'a shi ka biya shi ba, ka bashi wani abu ne na kyautatawa kai ma bisa taimaka ma da ya roƙan maka Allah. Amma ka ɗauki roƙon Allah a matsayin sana'a, malamai suka ce ba sana'a bane. Saboda wani abu ne da yake da alaka da abu da ke hannun ubangiji, kuma ana katange bayan Allah ne daga roƙon Allah. Manzo Allah cewa yayi ud'ullaha wa antum muqina bil ijaba, kowa ya roƙi Allah, kuna da kusa yaqinin Allah zai ansa muku. Wa idza